لا تأتي يكن النفاس وللظهر علامتان وللطور وللطور تقسيم الله. قال المصنف رحمه الله نعم فصل فصلي وللظهر علامتان علامتان أكوي على موبيو إن أنا سوسي هذا كي وودين هذا هذا علامة تاني سوى علامة تاني أكوي على موبو دابيو للدوري غين تركي غما شمي هيدا إذا ما شيء تفارا غنين جيني يازو متا هيدا كينا تطلو كشندا taga jini yana zuwa to jini yana da wani kala daban to idan ya zo karshe zai nuna mata wasu alamu biyu wanda za ta gane karshen hailanta ya zo yasa aka ce wa alamatani lidduri akwai alamu guda biyu na yin tsarki ga mai haida su ne me الجفوف ندى يشكين على من هيلا تاكاري شين الجفوف إن دا هيلا كي فيتو وايا بوشي يا زما بابو جيني تو علامة شي هيلا تاكاري وهو أن تدخل المرأة قيركة تو دايا ذاتا غاني تتبتا هكا دي شين تشيغدا قيركة وهو أن تدخل المرأة قيركة شين إتما أتر ماي هايضا دين تشيغد دا وني كيلي في فرجها أما بيتان جيني عند جيني يكي بيتا تسامو وني كيلي ما يلوشي واند زي دوكي دو تي واند زي دوكي علاما جيني كو علاما روا كو علاما وني أبو تشيغد دا شي أو النورين بيتان جيني سيمي فتخرج جافة ليس عليها شيء من الدم إذا تشيغد دا شي عند جيني يكي بيتا سي كلن يبيتو جافتن أبوشي ليس عليها شيء من الدم نعم وني أبو نجيني ليس عليها بايا كم ونن كلن تاسا وني كلن عند جيني كي بيتا تافيتو دا شيبا كومينا علاما جيني كوانا شيكي كيران تا الجفوف تو تاغا علاما قدا واندا تاكي نونا جنين هايلان تياكاري سورا تيوانكا تشيغا بدا سلا نعم والقصة البيضاء نبيو علامة تبيو شيني روا فاري كمار فرر قصا هكنا كمان شيغد فرر قصا روا يد روا هكي زمو فاري توشيما علامة نيغا قاري وان هايلا سيمي وهي ماء أبيض أبين داكي كيران سأل قصة البيضاء نن وهي على عربشي مؤنسيني إتما نا قصة البيضاء ماء أبيض رواني فريسل رقيق يأتي رقيق rakiqun kuma siriri ba mai kauri ba siriri mana mai laushi ba mai kauri hadadde bane shine alqasatul bayda agarwa fari fari siriri na'am ya ci fi akhirin haidi to irin wannan ruwan yakan zo karshen haila ne kamar yadda jifub yake zuwa karshen haida to qasatul bayda ma karshen haida yake zuwa نعم كما القصتي تشيوا نروان دي هريان زمي لتافي واتو بيغا ياغا مغامسة دموبا دي كارا منا بياني وانا قصت البيضاء نعم باين ياشي أبيال ماء أبيض رقيق يشي بريا كارا منا كما القصتي
kamar ruwa na farar kasa wanne ne farar kasan wahiyal jiru shi ma mai littafin dai tunani ko ba za mu gane maul kasati ba wahiyal jiru shine farar kasa shine alli wal qassatu to kun ga da an ce juhuf shine farko na a cikin biyun na nuna alaman haiba ta kare na biyu shine al qassatul baydao ya mana dogon bayani don mu gane to zai sake mana bayani akan juhuf din na'am wal qassatu ablagu lil muqtadati yawa shine wal qassatu ablagu lil muqtadati ganin farar kasa ko farar farin ruwa ga matar da ta saba yin haiba ta dade tana yi ba wannan ne farkon farawanta ba ita dama ta yi haila lokaci mai dawo tana yi to ita abinda yafi karfin tabbatar da hailanta ya kare daga farin ruwa shine ma'in akan juhuf zai yi juhuf ta ganci anjima kuma kadan ta saki ganin jini ya zo amma da zaran ta ga kasatu to jini ba zai sake binsa ba shi kasatu ba zai zo ba sai yayi wahaila kokof tukuna ya gama fita da ya zo to ita kam ta yi ban kwana sai dai wani watan kuma to shine ma'ana kasatu ablangu lil mu'tadati ga wacce ta saba yin haila banda wanda wannan ne farkon hailanta na'am fa idza ra'atil jufufa awwala idan wacce ta saba yin haila sai ta fara ganin jufuf bushewan wurin fitan jinin da farko shi ta fara gani to in tazaratil qassata kata ce an gama ta dan kara jira kadan ko za ta ga farin ruwan ya zo li akhiril waqtil muqtari har karshen lokaci na sallah muqtari ga misali idan da yamma ne taga jufuf to ta jira gurgudun da za ta yi sallah raka'a biyu rana ta fadi to sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah in ta jira har ya kai sauran raka'a biyu rana za ta fadi to ta yi maza ta yi wanka ta yi sallan azhar saboda la'asar ta yi haila a ciki azhar shine da azhar ta yi sallah a ciki las haila a ciki la'asar ita ce da wannan yankewan haiba a cikinta mana hailanta ya yanke a cikin lokacin sallar la'asar azhar kam ta yi haila a ciki to nan ne za ta yi dan jinkirin da za ta yi din kadan din kenan in an duba sharhi za ga an nuna gurgudun da za a yi sallar raka'a biyu a sallar ta karshe idan sallar magariba da isha kuma wato magariba ita aka yi haila a cikinta isha ita take da raka'a biyu na karshe ta yadda za a gane dan karin yadda zai zamo kenan sai me wa ammal mubtada'atu amma wacce ta fara yanzu ne ta fara farawan hailanta kenan sabo sai ta ga wurin fitan hailan ya bushe to ita kam fala tantazirul qassata ba za ta jira sai ta ga farin ruwa ba wanda wannan hailan ita ce hailanta na farko da ta ga jufuf to sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah in gassatu ta zo ma shi kenan in ba ta zo ba ma dai
ita ta kama layin abin da ya kama ta shine bayani shine jufuful awwal idza ra'atil jufufa awwalan idan ita wacce ta fara sabon haida ta fara ganin jufuf ba za ta jira kasatu ba sai ta cigaba da sallanta ina fata an gane a gane don aje a ga wanda abin ya shafa ko kan duka wato mutum mai jaki ne ya dauka harawa zai kai wa jakinsa shi kayan ne kai dakun harawa ne nasa saboda haka wannan babi dako muke yi mu kai wa masu shi don haka a fahimce shi sosai kada a kai musu kuskure wa alal mar'ati an tantazira dhuhraha inda naumi to wajibi ne akan mace mai haida ta jira ta dubi hailanta ya kare ko bai kare ba inda naumi wajen bacci idan ta saba da yin bacci kaman karfe 9 ko 10 ta kare ko awa 1 ko zai yi ta ga alaman karewan hailanta don katta kunta ta yi bacci ya zama hailan ya kare ba ta yi sallan magariba da isha ba katta kunta kawai indai lokutan da take tsammanin karewan haila sun zo dab to katta kunta ta yi bacci ta dan jira kadan ta cige lokacin da ta saba da dan dakika kadan sannan ta duba ta tabbatar babu kasatu babu jufuf to sai ta yi wanka ta ci gaba da sai ta kwanta ta yi ta baccin ta in ta ga alama kuma sai ta kwanta ta yi baccin ta yi wanka ta yi sallan magharibin ta da kuma isha an gane sai me wa inda salati subhi haka in za ta yi sallar asuba inda rana ne ta bi wato magana azhar ake in wajen sallan asuba kuma abin nan magariba da isha ake inda rana kuma la'asar da azhar da la'asar ake to saboda haka wa inda salati subhi haka lokacin da sallan asuba ta yi kada mace mai haila kusan kuma dab da lokutan da ta saba ganin karshen hailanta ta yi ta baccinta ana ta sallan asuba ba da an fara tashin ana sallan asuba ita kuma ta tashi ta duba akwai alaman kasatu ko alaman jufuf in ta ga daya to sai ta yi wanka ta yi sallan magharib haka ne ko inda salati subhi ba ta tulla to kafin alfijiri ya keto ta duba idan ta ga alaman jufuf to ita yi wanka ta yi salla in na baya in kuma babu din ta ga jufuf ko kasatu amma alfijiri ya keto ana sallan asuba to ba ruwanta da sallan baya sallan asuba kawai za ta yi amma in ta tashi tun kafin alfijir tana kokanto ko a cikin dare ɗayan ya faru cikin masu nuna alaman hailanta ya kare to ne in ta gani kafin keto alfijir to maganar sallan magariba da ishaq yana nan a kanta ina fata an gane kar ma'ana mace ta yi ta bacci ana sallan asuba in ta duba wajen bacci to an ɗauke mata taglifin sake dubawa har keto alfijir sai dai yin alaman ta bayyana ba tare da taglifi ba amma in alfijir ya keto to wajibinta ne ta yi ta an kallafa mata duba alfijir ya keto ko bai keto ba in ya keto maganan wanka da sallan alfijir za a yi in kuma ayabin nan babu alama ta koma ta yi ta baccinta masu sallah su yi ta sallan su an gane ko to wannan sakon da za a yi sarwa wanda abin ya shafa kenan lokacin bacci ta duba don kar ta bar sallan isha da magharib a baya
lokacin sallar asubahi ta duba don kar sallar asubahi ta wazar da shi ba ta yi sallah ba kuma alhali hailanta ya dauke shine yadda za a fahimci abin a cikin sauki na fata an gane na sai me wa yamna'u alhaidu as-salata haidu alhaidu haida wa yamna'u as-salata yana hana sallah idan mace tana sallah tana haida to ba za ta yi sallah ba in ta yi sallar ma ba ta inganta ba kuma inda ganganta san an hana ta yi sallar ta aikata haramun tana da zunubi sai ta nemi gafara wajen Allah kuma ba yadda mace ta yi ta nuna boye tana haida ba haida ba abun boye ba bane ko misali ta ce za ta dinga nuna ada buta a ci gaba in daki a ci ga daki kaman alwala kaman ana sallah duk wannan ya saba shari'a haila ba abun kunya bane ba abun koyewa bane ba kuma kasawa bane balle in mace ta yi saboda haka haka din za a yi babu magana yin sallah in an yi ma bata inganta ba wasauma azumi ma haila ta hana yin azumi ta kuma hana ingancin azumi ta kuma haramta wa mai yin sa lada ta wajabta masa zunubi in yayi da ganga na'am fadalaba haila ta hana saki mace in tana haida haramun ne mijinta ya sake ta na'am wa mashal mushafi haila ta hana mace mai haila ta dau qur'ani tana karatu an hana na'am wa qira'atul qur'ani haila ta hana ta zauna ta yi tilawan alqur'ani amma a cikin sharhi wasu malamai sun ce idan tana gogarin hadda ne tana daliba ce tana hadda to ai yadda mata ta karanta haddanta don kada ya bata ta yi ta bitan sa ba tare da rige alqur'ani littafi rubutacce ba an halatta mata kira'a da harshe don kiyaye haddan da take so ta yi mana jaizi ne haka bayanin da malamai suka mana na'am wa dukul al masjid haila ta hana mace shiga masallaci ko shigewa an hana ta shige cikin masallaci daga kofar nan zuwa wancan kofa na'am wal wada' fil farji haila ta hana zamantakewan aure da ita mai haida haramun ne zaman al-haid lokacin da take haida wa ba'dahu an haramta wa ba'dahu qabla duhriha bil ma'i haka kuma bayan tsarkin ta ya kare mai haila hailanta ya dauki to haramun ne da mantakewan aure da mijinta to Allah ya sa mu dace amin ya Allah alhamdulillah akan ta tambaya ta farko na'am idan aka ce haila ta kan sassaba taktalifu biktilafil huyyadi idan misali ana biyar ne al'adan ta yadda ta saba kullum in baya sabawa ya zo biyar to in ta ga jufuf ko ta ga gassatul bayda sai ta yi wanka ta yi sallah sai daga baya jini ya dawo ta sai ta daina sallah sai ta kimanta karin kwana uku akan biyar na da idan kwana ukun nan sun kare jinin bai daina zuba ba to ya zama kwana takwas shine yanzu al'adanta ya kaura daga kwana biyar ya koma sai ya kai makura sai ya kai makura idan ya kai sha biyar ko da ta ga jini nan kam ba maganan kare amma idan kwana goma sha biyu take yi wannan karo sai ya zo bai ta yi sallah zuwa sha uku
to a cha hudu sai ta ga jini ya dawo to sai ta bar sallah ta kara kwana dai kenan na'am ta kara kwana daya wanda zai cika 15 to daga nan an kammala komai yawa an gane ko na'am don kari don ganin jufuf daga sa inde kai yadda ta saba wancan wata ne ya karu to bare yana ta kara kwana uku ba yadda tsari yake kenan ya shine bayanin da aka yi in ita ma tana hadda ko tana karantar da masu hadda duk dai ne bayan an bata daman karatun Qur'ani shafawiyan in ita take kare haddan ta ko tana karantar da aribanta na'am ga wani can na'am don me karatu Qur'ani kamar yayin to mai tafi ka riga na'am mun samu riya zo muna rike da wayoyi kuma Qur'ani ciki kuna rike da wayoyi aka yi sun da Qur'ani ciki eh kamar yanzu yadda jini yake cikin jikinka kuma kana sallah da shi wai shine da dakata yanzu in ka zaga nan jini zai fito in ka zaga jikinka jini zai fito tambayanka na yi to idan ya fito dole ka wanke amma na boye ba dole maka wanke shi ba jini fitsari kashi duna cikinmu haka muke sallah amma da ya fito shi ne Qur'ani yana cikin abin nan waya to ciki ne ma'anawiyi ne ma'anawiyun ne ba hissiyun ba ne duk abinda sai ka lalubo kake gano shi ba kallafa maka ba ka gane mu'amalan da muke da waya bai hana mu shiga bayan ɗaki da wayanmu ba in ka duba 1978 zuwa mu Saudiya kudin Saudiya akwai suna Allahu Muhammadu a ciki amma da muka sake koma shekara ta biye muka ta sun cire Allahu Muhammadu akwai a wajen Riyal da wajen Riyal ko kudin Makka ba idan akwai sunan Allah a jikin kudi idan ka san akwai inda zaka boye su ba za a dauke maka ba ka ci gaba in daki ka fito sannan zaka boye idan ka san in ka boye wani zai dauka da shari'a ta halatta maka boye su a cikin tarkacenka ka daure tare da kudinka tare da sauran tarkacenka an rungumta maka saboda laruri ana saukaka mana wani abu don laruri idan ka je maka kabari kudinka suka bata amma to ba aikin haji ba zai yiwu ba saboda haka kare kudi a Makka ya zama wajibi kamar yadda da aka halatta daukan jinin wani a dora ma wani a jikinsa don ya warke to ya zama laruri kamar yadda aka halatta mutum ya ga zai mutu dan yi wayaci moshe ya zama laruri to laruri in ya zo zai halatta amma in babu laruri to yana na kan haramɗinsa saboda haka akwai kuma abubuwa da ake kiransu ma'anawi ba Allah subhanahu wataala ya ce innamal mushrikuna najasun ba to idan kana sallah kafiri sai ya zo ya rungume ka ya sake ka sallah ka ta bashi ko bata bashi ba
ta bashi to wato najasa manabiya idan alade ya goge jikinka kana sallah dallaka tana nan najasa manabiya ke saboda haka ka hada duka akwai ana akwai qur'ani a ciki to duka manabiya ne ba hisiya bane idan ma da ba don manabiyan ne ba ma to shari'a za ta halatta mana mu'amala da su da kai sallama a yaqininka liman kan ba yayi nasa ba inda shedu bi ne ba an yadda malima ya kare dokansu amma kai mamu inda jama'a suka yawa halima ya gamsu aka dawo da shi ko baka gamsu ba dole ka dawo ka bi ka gane amma duk mamu mutum biyu adilai sun ba da sheda liman bai gamsu ba kai ma kuma baka gamsu ba sai sallah ka tana nan ka gane duk wani bayanin da aka yi daga baya hira ne ba maganar sallah ba ka'idojin da za a bi kadun sallah kenan adilai biyu sun yi da mai kara shi ne na farko liman bai yarda da nasu ba kuma jama'a ba su bi adilai biyun nan ba haka yi sallama to ba wani tadin da za a kawo daga baya mai da sallar ta kare an kai kurewa ka fahimta ko ko ban fahimci tambayar ka ba so bari kai kana da yaqini raka'a hudu ne shine in kana da yaqini raka'a hudu ne duk bayanin da aka maka ayi ya wada na cikin nan ya ice ka yaqinin kan nan ka tabbatar amma inda jama'a suka yi yawa maliman ake magana ba kai ma mu ake magana da kai ba na'am na'am to tasbihi kadai ba zai longoso da liman ba in bai gamsu ba adilai biyu ma ba za su longosar da shi ba in bai gamsu ba ka fahimta idan kuma adilai biyu ba su gamsar in ba yi adilai biyu ba to ba bi protocol din da ake aka kare sallah ba in dai mai tasbihi ne kawai aka bar shi da liman to daga ba aka yi hira kowa sallar ta bashi liman an ce ya tambayi adilai biyu tambayan adilai biyu ci zai fi da shi ya yarda da ra'ayinsu in ko bai yarda da ra'ayinsu ba su ma yana iya watsar da su amma in jama'a suka yi yawa liman duk ya kininsa sai ya bari in liman bai bari ba ya yi amfani da ya kininsa jama'a kuma duk masallaci an yi ra'ayi ɗaya to liman bai da sallah don ba a ce saba masallaci duka ba
to balle wanda shi dai ne mutum daya komi yakinin ka indai jama'a ba su tabbatar ba sai ka mai da sallar ka ai tunda liman ma jama'a su la lokosar da shi balle mamun da yake bi tare da su ai mantuwa ita ba a iko da ita kullum sai ka yadda kuma ba mantuwa bane za a ce kai mantuwa an fahimta ba za ka rike ra'ayinka ka ce baka manta kai ka yi yakini ba ban gane ba cewa liman kam an masa tasbihi bai yadda bai tashi to me yake kake so ya bi baya mai littafi kan fa ya gama liman ya tashi bayan raka'a hudu sun kare wani ya ce masa subhanallah to in yana kokanto ya dawo yana yakini kuma ya ci gaba da sallansa ko kuma ya tambayi adilai biyu tukuna in adilai biyu sun goyi bayan mai tasbihi liman bai yadda da su ba ya dogara da yakininsa to an yadda ya ci gaba da sallansa amma in jama'a duk suka goyi bayan adilai biyu ko liman ya ci gaba da sallah ta sabatacciya ce ba ba ci dama ya saba wa dukkan mutane ba ai wanda ya manta ya yi mantuwar in ta mamaye shi ba zai gane mantuwa ba ya kama haukaci ne ya haukace sai ya warke zai gane an gane ko ba yadda za ka yi duk masallacin su yi tufaƙi kai ka ce ka yi yakini naka da ba shari'a ba ta yadda da wannan yakini ba an fahimta a'a sabo ne ko ƙarin ganar da ni manufarsa a'a na gane abin da yake nufi ko ban gane ba na'am to a'a na'am to na'am a saurara dai an ce to ya tashi ne don ya bar wani farilla amma musu ba su san wannan dalilin shi ne ba shi ya sani to wasu kuma suna da yakini sallar ta ci to kuma ya yarda wata raka'a ce saboda ya bar farilla in ya tashi ya cika ta na'am ya kawo wata raka'a wannan da yake da yakini ta ci ne yana sauki ai da shi da liman din duka ba su da ikon cika ta ba sai sun ta liman ya tambaya adilabi shi ya ba liman yake dan goyo ne liman din kansa bai isa ya kara salar ba sai ya tambayi adilai biyu an gane ai shi wannan mai yakini yana ba liman to yana tare da liman a yakininsa adilai biyu liman bai yadda da su ba in liman ya tashi shi ma mai yakini tashi da liman ra'ayinsa ya zama daya ko ba haka ba to amma in masallaci duka suka cewa liman tabbas fa sallah ta kare to liman ma ta su ta bashi balle kai mai yakini ba liman don an gama daga baya an tattauna an ji hankalin wasu don ji hankalin wasu ko an rikita wasu wannan shaidan shaidan yara kenan dama an ce shaida idan yara sun da wani ya fasa kan wani to in ba su rebu ba shaidan da suka bayar duk za a yadda da ita amma in sun rebu ba za a yadda da shaidan su ba zai yi wani ya koya musu yadda za su yi saboda haka in adilai biyu sun yi bayani sauran mamudu sun yi bayani to da liman da wanda yake da yakinin irinsa duk an gama da su in sun gama sallah kai yakinin su ba su da sallah kun fahimta kun fahimci bayanin yawa kuma ba a ce liman ya yi mantuwa a masa tasbihi ya tashi ba tare da ya tambayi adilai biyu ba adilai biyu kuma an wajabta musu
an ba su dama su bashi amsa in ya gamsu da su ya zauna in bai gamsu da su ba sai ya tashi idan aka gama sallama kai yaqinin liman da masu bin sa kai yaqini su ma sallah ta kare ai ba ta kare ba to su wadancan in jama'an masallaci duka ba tashi ba sallar liman da wanda suke rayin su daya tayi wanda suka zauna sallar su tayi amma in har masallaci duka yayi sheda bayan adilai biyu to nan kan da liman da wanda yake yaqini shi kadai duk ba su da sallah ina fata an gane da bari sai sati mai zuwa ƙara sai salatu ala nabi al-karim to ana kukan ta yankin yamaltu da banan da wajen hako shinkafa tana bushewa lokacin nunanta ne amma ana samun fari tana bushewa da musa su addu'a wa'an babba su yawara su fito su je su roƙi ruwa su roƙi Allah sai salatul istiqai mu ma kuma muna an ce sassan nan cikin area Gombe ma ana yin fari to don haka yanzu ma muka tashi daga nan za mu bi kamar yadda muka saba dama za a yi magana roƙon ruwa za mu je mu samu mai girma marigayi ya riman Gombe sai masu jama'a suna su fito a roƙi ruwa shi kuma zai tuntubi na gaba da shi sannan za su ba da umarni a sanar da dukkan ƙungiyoyi a fito rana ɗaya a je a yi addu'a a yi sallan roƙon ruwa yanzu ya rima baya nan ya riga ya tafi Allah ya gafarta masa jigansa don haka akwai wakili wanda aka wa wakilta ya riƙe kujerarsa za mu je mu same shi mu isar da wannan shawara da saƙo a bi irin tsarin da aka saba don a fito gari duka a yi roƙon ruwa ɗin saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya san abinda muka nufa da abinda za mu yi duka ya shayar da mu da dabbobinmu da shuke-shukenmu da rahamarsa da iradarsa da maciyarsa da kuma tausayawansa da gafaran da zai mana اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا رب العالمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من كذب الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين